Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To ‘yan uwa barkanmu da kasancewa a wannan darasi namu da na SMK Academy. So da farko kamar yadda na ce muka ɗau alkawarin za mu gudanar muku da harkar koyar da harkar Forex ba tare da ko sisin wani ba, insha Allahu a kai muke. Ita harkar Forex dama mun sanar da ku cewa za mu fara koyarwa ne tun daga kansa shi kansa meye Forex ɗin. Ba wai ana ta Forex ba mutum bai ma san me abin yake nufi ba. So dama mun ce abin sabida beginners wanda ba su taɓa ma sanin harkar ba kusan dan su muka fara wannan abin. So idan aka ce Forex yana nufin kamar harka ce ta musayan kuɗi daga kuɗin ƙasarka zuwa kuɗin wata ƙasa. So amma shi wannan yana gudana ne a online. So shi harkar Forex kamar dollar ce in juya ta zuwa euro kamar yadda kowa ya sani. So ita kuma wannan sabga ba ta taɓa yiwuwa sai da wasu abubuwa wanda za a gudanar da ita a kanta ita kanta online ɗin. Idan muna nutsawa duk za ku ji abubuwan suna zuwa kamar yadda na faɗa a yanzu, sabida a yanzu da na faɗa ba lallai ku gane ina na dosa ba. Yawwa. So ita harkar Forex harka ce da ake musayar kuɗi. Bara ku gani. Harkar Forex ana yin ta ne da wasu abubuwa kamar yadda kuka gani guda 5 ɗin nan. Kusan in dai kana da waɗannan so ka ɗauko hanya da za ka gudanar da harkar Forex. Kamar yadda kuke gani wannan da aka ce Meta 4 da kuma Meta 5 duk aikinsu guda ɗaya ne. Ana kiransu da trading platform. Su waɗannan a ciki ake siye da siyarwa na harkar Forex. Meta 4 ko kuma Meta 5. Wasu suna using da Meta 4 wasu kuma suna using da Meta 5. So ya danganta da duk abin da kake so ka yi. Sai ita kuma broker. Ita broker ita ce wadda za ta baka dama ka saka akwai wani abu da ake ce mai leverage. Ita ce za ta baka dama ka saka leverage, wani kuɗi ne da kamar zai zama na broker ta baka. Ban san dai ya zan kwatanta muku hakan ba, amma in mun je gaba za ku gane me nake nufi. Ita broker ana amfani da ita ne wajen connecting ɗin wannan abin. Ita broker ta cikinta ake depositing na kuɗi in za ka yi trading, ma'ana in za ka shiga kasuwa. A cikin nan zan yi depositing na kuɗi na da zan shiga kasuwa da shi cikin wannan broker. Sai in yi connecting ɗinta da wannan ko kuma in yi connecting ɗinta da wannan. Duk da wadda mutum ya ga damar using zai iya using. So amma ni kaina na fi amfani da wannan MT5 ɗin sabida kusan ita ce latest. Sai shi kuma trading view a nan ake analyzing na market na ka san ina direction ɗin kasuwa ta nufa. Me kasuwa za ta yi? In na shiga a daidai kaza riban nawa zan samu? Wannan shi zai nuna maka duk wannan. A nan ake technical analytics a cikin nan. Shi kuma wannan investing.com wannan shine best platform da ake using da shi wajen fundamental analysis. Kamar yadda muka sanar muku dama tun a farko a wannan group, mun gaya muku cewa za mu gaya muku ita kanta broker kuma za mu gaya muku menene MT5 da kuma trading view. Sannan za mu koyar da yadda ake amfani da su sabida akwai beginners wanda da yawa ba sa daga cikin waɗanda suke amfani da waɗannan abubuwa. So kamar yadda na ce muku wannan ita ce trading view, wannan ita ce investing ɗin nan ana using da shi wajen fundamental analysis, wajen samun wasu labarai a game da ita wannan harka ta Forex. Ba wai kai tsaye ake sabgar ba. Duk waɗannan abubuwan suna da amfani amma sai mun nutsa za ku san amfaninsu da kuma yadda ake using da su. Sai kuma mu zo nan. Wannan abin da kuka ji ana baby pips ga kuma Forex factory. Wannan baby pips ɗin ma'auni ne na riba a harkar Forex. Kuma ma'auni ne na faɗuwa a harkar Forex. Kamar yadda kuka sani ita harkar Forex harka ce da ake yin ta akwai waɗuwa akwai samu. Duk wata sabga da kuka sani ta duniya
akwai samu akwai rashi. Babu wanda zai ce maka yana harkar forex baya samun rashi, ma'ana baya samun loss. Duk wanda ya gaya maka winning yake yi bai samun loss, ƙarya yake yi. Kan ma ka yadda da maganarsa, ƙarya yake. Definitely in dai kana wannan sabga dole za ka samu loss, sai dai kuma samun ribarka ya fi loss ɗinka yawa. So shine hanyar da ake bi a wannan sabga, kuma in dai muna tare za mu nuna muku yadda abin yake a hankula. Sai shi wannan Forex Factory ɗin nan, shi wannan Forex Factory ɗin nan kamar yadda a baya na ce muku, wannan abin amfaninsa investing ɗin nan ana duba fundamental analysis. So shi ma wannan Forex Factory ɗin ana duba abubuwan da suka shafi fundamental analysis. So duk za ka iya amfani da ko wannan Forex Factory ko kuma investing.com. So abin da nake so, za ku iya yin screenshot na waɗannan abubuwan don ku sauke su a wayarku ta cikin Play Store, saboda duk za mu ba da yadda ake amfani da su da yadda ake connecting ɗinsu in dai kuna bibiyan mu. To, kamar yadda na ce, baby pips ana auna ma'aunin riba ne da kuma ma'aunin waɗuwa. Shi zai gaya maka da me ya kamata ka shiga kasuwa, kuma nawa za ka iya riski a kasuwa. Shi wannan baby pips ɗin, shi kuma wannan zai baka yadda za ka san labaran da suke faruwa a harkar market ɗin, ma'ana na fundamental analysis. So sai ita kanta forex ɗin da aka ce what is forex, kamar yadda na gaya muku, ita wannan exchanger ce da ake canjin kuɗi na ƙasashen waje, kuma kamar yadda kuka sani, yadda na gaya muku, kamar ni ne ina da naira, ina da dollar kai, ina so in sauya ta zuwa euro. So ita wannan kamar exchanger ce da ake wannan musayar kuɗin. Ita kuma wannan kasuwa ta forex, kamar yadda kuka sani, kamar yadda nake nuna muku a nan, ita wannan kasuwa a duk rana ta duniya ana kasuwancin wannan adadin kuɗin 6.6 trillion. Ka gaya mun wace kasuwa ce ake juya kuɗi irin waɗannan? So kaga wannan kasuwa ce babba, wadda in dai har ka bi ta yadda ya kamata za ka samu alkhairi a tattare da ita, kai da tsiya sai dai in Allah ya kaddara ma. To ita haka wannan kasuwa ta forex take. Yawwa, kamar yadda na gaya muku, ana juya 6.6 trillion a kullum a wannan kasuwar. A kullum fa a wannan kasuwar, a kullum ake juya wannan kuɗi 6.6 trillion. To don ka ci wata dala 10,000 a rana, ko kuma ka samu dala 10,000 a wata, kaga ai wannan kasuwar tamkar ka ɗauki ruwa, tamkar ruwa ne a bokiti ka ɗebo a cokali, kaga ba za a taɓa ganin ya ragu ba. So kamar haka wannan kasuwa take. Don haka ake bin procedure, ba a yin ta sai ya zama na ka samu wanda ya iya, ya yi guiding ka, ya nuna maka yadda abin yake, saboda kasuwa ce da take da santsi, wadda idan har baka nemi ilimin ta ba za ka iya zuwa ka rasa kuɗinka ko nawa ne za ka iya rasa shi a wannan kasuwa. So don haka ake neman ilimin ta, ka nemi ilimin ta kafin ka fara. So kamar yadda na gaya muku, ita kasuwar ta zamana ne ana sauya kuɗi zuwa kuɗi. Idan kun lura a nan, za ku ga tutocin ƙasashe ga su nan daban-daban, amma kuma kowace a nan gurin za ku ga an haɗa ta da tutar America. Kowace za ku ga an haɗa ta, kun ga wannan ta Canada ce, an haɗa ta da ta America. So kamar yadda kuke gani, kamar yadda na gaya muku, duk wani currency da ake juyawa a wannan kasuwa ana haɗa shi da dollar. Su ake kira da major currency pairs, kamar yadda zan nuna muku a nan gaba. Kamar yadda kuke gani nan da na nuna muku, gashi nan za ku gani, kamar yadda na sanar da ku a baya, na ce muku waɗannan su ake kira da forex major currency pairs. Waɗannan za ku ga an ce euro kuma an ce USD. Kaga euro versus dollar kenan. Idan yanzu na siya euro, idan euro ya yi sama, dollar ta faɗi, na ce riba. Idan yanzu na ce sell, da yake kamar yadda na faɗa muku, ko ban ma faɗa muku bane a baya, ita wannan kasuwa ana buy ne da kuma sell. Ana buy ana kuma sell. Ana yin buy ana yin sell. So kamar yadda na gaya muku, idan na yi buy kamar na siya euro ne. Idan na yi buy,
idan dola ta karye idan dola ta karye euro da na siya zai zama na ina cikin profit, amma duk sai mun yi gaba za ku daɗa gane me nake gaya muku, sabida shi wannan karatu idan an fara maka shi ba za ka taɓa gane me abin yake dusa ba, me abin yake nufi ba, sai ana yi maka na gaba. Da farko kamar yadda na ce muku waɗannan su ne major currency pairs, su waɗannan guda 7 ne, ga su nan za ku ga 1 2 3 4 5 6 7. So za ku ga kowanne an haɗa shi da dollar. Za ku ga wannan British pound ne, ga shi nan GBP USD. Za ku ga wannan kamar da yadda dai na gaya muku, ba sai na ta jan ku da surutu ba, ina fatan duk za ku kuma fahimci me nake nufi. Waɗannan su ake kira da major currency pairs, guda 7 ne, kuma kowannensu an haɗa da dollar. So kamar yadda za ku gani a nan gaba kuma, waɗannan su ne ake kira da Forex minor currency. Su kuma waɗannan za ku ga an ce euro GBP, kun ga euro versus British pound, kun ga ba a haɗa shi da dollar ba. So don haka waɗanda duk aka haɗa da dollar suka fi waɗannan ƙarfi a kasuwa, don haka yawanci masu trade sun fi trading waɗanda aka yi haɗa su da dollar, ba su fiye trading waɗannan ba, don ko ni ban cika trading waɗannan ba, sai dai waɗannan na fi yin trading duk fiya ɗin da aka haɗa shi da dollar. So kamar yadda kuke gani, su kuma waɗannan za ku ga gashi nan su kuma an haɗa su da dollar, kamar yadda kuka gani nan USD ko versus Hong Kong dollar. So ana haɗa su ne da dollar. Su waɗannan kuɗaɗe ne na wasu ƙasashe wanda ba su kai wa'yancan ba. So su ma dai gaskiya ba kowa ne ya fiye trading ɗinsu ba. Shawara a takaice, in za ka yi trading kawai ka yi trading a cikin waɗannan. Kuma a cikin waɗannan ɗin ma idan ya zama na kai ɗan koyo ne, ka zaɓi guda 2 kamar yadda zan baku a nan. Zan ce a shawarce zan ce kai trading euro da GBP, su kaɗai sun ishe ka. Idan har ka gane musu, nan gaba in kana da sha'awa za ka iya dinka yin trading ragowar. So kamar yadda nake gaya muku, ita wannan harka ana yin ta ne don a samu alkhairi a ciki, kuma duk shawarar da ake bayarwa a kasuwan nan, duk wanda zai baka ita ka karɓe ta hannu biyu, saboda shi ya ga menene ya wakana a tattare da shi, kuma duk wanda yake wannan sabga zai gaya maka irin asarorin da ya yi kafin ya zama yana cin riba. Maybe ya shiga sabgan ne a jahilce kafin ya nemi iliminta, daga baya kuma ya zama yana cin riba. Ina fatan kun fahimta. So kamar yadda na gaya muku, ita wannan kasuwa ana yin buy ne kuma ana yin sell. Yanzu insha Allahu a ƙarƙashin wannan bidiyon da muka gama muka turo, za mu sa muku yadda ake rijistar waɗannan abubuwa. Ga su nan waɗannan su ne 'yan wasanka, kamar a ce kafinta ne kai, amma baka da guduma, baka da zarto, baka da abin awo. So kamar haka wannan kasuwa take, inda ya zama na baka da wani daga cikin nan, to kamar a haka kake ne. Kamar kafintan da ba shi da guduma ne sai zarto, ko kuma yana da guduma bai da zarto, to a haka kasuwar take. So za mu gaya muku yadda za ku yi ku ɗauko waɗannan abubuwan, ku shiga Play Store na wayarku duk ku sauke waɗannan. After kun sauke, za mu nuna muku yadda ake rijistar wannan broker da kuma abubuwan da ya kamata ka ɗauko a wannan trading view ɗin.